Yan mata mai tafiya dan Allah minti daya, inda na ganki duka hankali na kanki yo kin jiya. Haba dan saurayi ya kake so ka tsai da ni ina tafiya. Ki taimaka min gimbiya in isar da sakon zuciya. To wai menene ga ya mini ni sauri nake kajiya. Farko dai ina sallama gunki ya gimbiya, zancen gaskiya tintinin ne ni dai kin shigen zuciya. Na rasa yanda zan gaya miki ne kijiya, duk ga tunani na gake yake na zoci ina shan wuya. Na amsa da amin bukata ta kai mun rufon gaskiya. Batin yau batun majiya kaunar ka tana cikin zuciya. Tabbas haka ne, so gamo na jini ne sakar zuciya, domin ya haɗa ni da mai alkunya mai faɗin gaskiya. Kai na yi dacin masoyi mai haƙurin zaman duniya, dan tsantsar da shi son kowa yin wanda ya yi tankiya. Kin daure mun zuciya ta kin shiga ɓargo jijiya, kin gaure mun ruwa da jini ke ce kafar tafiya. Ni dai raba ne da kai tamkar yaƙi na ɗaya, dan ka zamo ni na zama kai a cikin rai da zuciya. Mai daɗi na murya kamar tsuntsaye sanni zinariya, na ce inda ke zan fi kowa murna bani ba shan wuya. Mai sanya raba ni da kai kowaye ya zamo ɗan tsiya. Mama na da babana sun san kana zuciya. Na yarda na zauna da yin wake kwaki koshi ba gajiya, na shirya wa duk wahalar da ta zo a cikin ta mitariya. Yanzu na sanni na samu mai ƙaunata da gaskiya, wallahi in ba kai ba an gona sai rijiya. Amaryata na gode miki, kin zama zakin zuciya, kin kore min damuwa ta tabbas ni ina godiya. Ina godiya, yan mata ina godiya. Kawai ki bani dama na turo gidan ku ayi zance daya. Tintini ni na baka bukata ta da kai a salafiya. Kuma har mafarki nake yi auren mu an dauriya. Imanin irin shi ba so ɗai ba ai yafi ai irgiya. In san wani abu Ina sai ka faɗa na jiya. tabbas ni ina son ki. Ai ni ma kana zuciya. Ka zance in gaya ma. Gaya mini na nasu dan na yo dariya. Allahu ya kai mu ranar auren mu. Dan isar anbiya, isar anbiya, dan isar anbiya.